Sanu ku fa. Yayi. To kai ina kakin da haka? Gaskiya yi. Kai baka yanda ya fito a namiji ba. Soja mazan fama. Ai da na gan ku cikin dressing din nan. Sai na tuna lokacin da muka je yakin duniya na 8. Ai ba yau. Wane ku yara. Ai ku yanzu sojojin yanzu gata kuke samu. Wallahi sojojin yanzu gata kuke samu. Mu lokacin fa abinci hana mu ake. Bullet muke ci. Wallahi bullet haka ba a ba mu abinci, sai dai mu tasa bullet mu sa bawa ba mai. Shi ke dafa mana bullet. Sai dai kawai mu dan zuba dan ruwa mu dan zuba mu kawai mu hauci kawai. To ya koyi zanga ta ku. To ku shiga ciki. A nan samu wani baba dan kai ne fa. Ba matsala. Yayi. لبيك الله لا شريك لك لبيك ما شاء الله ما شاء الله السلام عليكم وعليكم السلام استاذ يا السلام عليكم سنوتو يا ادت وجينا تكي الحمد لله شيء وهتعيني فين كاسن mun fi saba da ruwan zamzam wannan ma ba zai gagara ba masha Allah masha Allah Aisha ka san ku ustazai aka ce maka an hada da malamai ko kai dai wato ainihin kana da biro ainihin alƙalam biro mu ai ba arasa biro masha Allah za a rubuta muqaddima kenan ina alfahari da kai a matsayin ka na sarki na wato ainihin ita fikratuka ainihin bikira na san wannan bikira kin ga an ce bikira ti budurwa kenan ta kenan wanda take ainihin ka san sana'ar raki nake kana sai da so na shiga in fito kawai sai na ga ba ku ustaye bai kamata a raina sana'a ba ita ainihin fikratuka na tara jari na da rakina a matsayin zan je in saida kafin in shiga in fito kawai ainihin sai na taddata tana sha masha Allah kai wal iyaz billah so ainihin inni talaqaha ainihin salasa marwa inni talaqaha salasa na'am salasa dai na'am wani ragon gona ne da na taba gani ainihin za a kawo rago kenan ko ina nufin ainihin na sake ta saki 3 na sake ta ka san ba ma san matsi Oke dama ɗalaƙar nan saki ne yake nufi? Masha Allah, ga shi sha bata. Kabiranka. Masha Allah, bari mu ɗan ƙara ruwan. Masha Allah. Wato, tawa ka zo ka ɗalaƙa a gabana kenan. Ka san komai da musulunci ya tana da ake so. Ka san ta haka muka fara, ta kuma ta haka za mu gama. Masha Allah. Masha Allah. Ai ka ma yi namijin kokari. To masha Allah. In wanda sai dai ya hauta da duka. To na baka lafiya. Kai a'a ka tsaya. An yi abinci ai. Ya ka tafi baka ci abinci ba? Masha Allah, kai masha Allah. Wato ainihin ina fatan kuma akwai lahamin a cikin sama nama. Za a samu nama. Kai dan ilu. Ka zo nan kai da abokinka. Ku zo. Kamata mutum ya kuskura baki kafin ya ci abinci. Lafiya. Da wannan. Wannan ai kodani ce. A'a. Larabci wannan bawan Allah ka riga da shi. Sirki da. Yawwa. Kanwaka laure ita ya saka da larabci a gabana. Kanwata ku ci uban shi. Allah ya what? Ga masu bukatan wasanninmu suna iya bin mu a YouTube su yi subscribing da YouTube channel ɗinmu mazaje ne. Ga wayanda kuma suke bukata a WhatsApp suna iya turo katin 200 MTN ko Zen duk wata akan wannan number. Mun gode. Mazaje ne.